cin da gaske kake musulunci ba ka san cewa Allah ya bada shaidawa kansa cewa shahidallahu annahu la ilaha illa hu malaiku sun shaida wal malaika malamai sun shaida wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa hu al aziz al hakim ya kara da cewa shine musulunci inna ad-din indallahi al islam kana cikin musulunci ka yadda da wannan akidar kana cikin musulunci abu daya cikin biyu zaka yi mu ko ka ce mun babu shi a cikin littattafin malaminka ko ka ce mu akwai amma musulunci babu na ukun sa in ka isa namiji har yanzu ni ban ga namijin da ya isa yi magana akan wannan akidar har yanzu me yasa suke bawa kansu wahala ne wahala kuke bawa kanku duk zagaye zagayen nan naku ba ku isa ku karasar da wannan maganan ba duk zagaye zagaye da ake yi ba a taba wannan maganan ba me ya faru me yasa mutane wawaye ne ba musulunci muke yi ba dan Allah gashi an rushe musuluncin min asasihi kuma muna wai kuma muna ce wai sune yan sunna a wani sunnar ake ka ji bari in karanta maka abinda shi ibnu taymiya ya faɗa ma tukunna saboda ka shigo cikin littafin sa a sauke ka samu magana dan kada ma ka je kai taraddudi a cikin wannan al'amari to shi wannan malamin naku da ya so yayi bayani akan wannan akidar ka ji abin da ya faɗa inna kathiran minan nas da yawa a cikin mutane yaj'aluna umdatahum min jihati sam sun dauke shi a matsayin makamin su ne na akida cewa annal hawadisa wa innan abubuwa da ba Allah suke ba laha ibtida'un wai suna da farko sai kuma yace wa anna jinsal hawadis wai suna ganin kuma halittun nan masbuqun bil adam wai suna da wai a farkon lokaci su babu su halittun nan wai mutane suna ce halittu suna da farko a farkon lokaci babu su kafin a halacce su ba haka bane ibnu taymiya haka yake cewa sai yace yace ma'a annahum yahkuna hadha kajifa ya tabbatar maka cewa shi yana wajen musulunci ne cewa fa yayi ma'a annahum tare da cewa sufa yahkuna hadha suna karanta wannan maganan anil muslimin daga musulmai da yahudawa da kuma nasara kamar yadda ake samu su a cikin littattafan malaman asha'irawa kaji maganan su da kyau inna kathiran minan nas yaj'aluna hadha umdatahum min jihati sam anna alhawadith laha ibtida'un wa anna jinsa alhawadith masbuqun bil adam ma'a annahum yahkuna hadha 'anil muslimin shi yana wajen musulunci wai wayan su musulmai suna cewa halittu suna da farko wayan su musulmai musulmai suna cewa fa ba ma wayan su ba musulmai suna cewa shi me shi waye to a cikin su shi ashe ba musulmin bane tunda musulmai sun yarda cewa duk abin da ba Allah ba yana da farko shi kuma yana ce musulmai suna ce kaza yana ciki yana ciki tunda kai kana ce komai yana da farko in ba Allah ba shi yace wannan akida ne ta musulmai eh kar alaina mana hankali mal eh ka je ka duba an babu shi kafin kai magana kuma yana ce mana fa wai yana ce mana wai ba duk da cewa su halittu wai hawadis din nan ba su da furko fa wai hawadis din nan suna da furko duk da cewa su haka amma ba su da dalili a cikin littafin Allah sunnar ma'aiki daga gurin sahabbai ka ji ƙarya da yake yi wai halittu ba su da farko din nan fa wai akida ne na manzon Allah akida ne na Allah akida ne kuma na sahabbai akida ne na sauran musulmai na ƙwarai ka yadda to ibnu daqiq al-aid ga maganansa yace waqa'a yana magana ne akan ibnu taymiya
yace waqa'a man yad'i al-hadqa fil ma'qulat, wani malami ya fado cikin falsafa wa yamilu ila al-falsafa fa zanna yana zaton cewa annal mukhalafata fi mas'alati hudusi al-alami mas'alati hawadis la awwala laha dinnan yana zaton cewa min kabili mukhalafati al-ijma'i musulmai ne kawai sun yi ittifaki akan haka ba haka bane yace hadha kalamun saqitun bil marra wannan magana ba shi da tushe ba ijma'i kawai bane yace imma an amam fil basira ko mutun ne ba shi da basira aw ta'amin ko kuma jahili ne ya jahilci mas'alar da gangan sai yace li anna hudus al alam min qabil majtama'a fihi al ijma' wan naql al mutawatir an sahib al shar'i yakfur al mukhalif bi sabab mukhalafatihi an naql al mutawatir yakfur zai kafirci duk wanda ya saba wannan akida ta la ilaha illa allah ya yarda da akidar hawadis la awwala laha yace ya kafirta kuma kafircinsa littafi ne ya tabbatar sunna ce ta tabbatar haka kuma ijma'i ta musulmai suka tabbatar kai me yasa ba zaka bamu jawabin musuluncin sa ba ka je kana kame Badruddin Az-Zarkashi me yace al-alam ya'ummu jami'al ka'inat wa huwa al-asah wa huwa kullu mawjudin siwa Allah jawahiruhu wa a'raduhu محدث عادته وصورته كان عدما فصار وجودا عليه اجماع اهل الملل ولم يخالف الا الفلاسفه واقوالهم باطله دللهم المسلمون في ذلك وكفروهم كما لم يكن مسلمي السنه سبتا سوى بتا sun kafirta su saboda me saboda sun ce hawadis la awwala laha Badruddin Az-Zarkashi shi ya faɗa domin annabi ya koyarwa sabai cewa duk abinda ba Allah ba yana da farko kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru kana Allah wa lam yakun shay'un qabla kana Allah wa la shay'a ma'a to wannan shine akidar mu ta musulunci duk wanda yazo da sabani wannan akidar to ya tabbatar mana akidan nan musulunci ne kafin yayi magana amma in baka yi magana akan shirkan nan ba kafircin nan ba duk maganan da zaka yi maganan banza ne mun ga suna ta kame suna ta maganganu suna ta sun dauka masail safhiyya lafziyya la ma'na laha wala qimata laha suna ta maganganu akai shine aka nemo maka awa daya da kake bata shi har wata awa nawa awa 30 minti 30 kawai zaka dauko kai mana bayanin aqidan nan musulunci ne ya wadatar an maka shigo kawai kana tukata lokaci anan a wannan shafin a ganka a wannan shafin a ganka duk maganganun ka fa ba su isa su tabo wannan masalar ba kuma ka san kafirci ne kuma malamin ka yana kai ne ba za ka bada jawabin wannan kafircin ba ka je kana maganan malaman mu suna mazhaba ai ba su a koran almajiran su daga mazhaba yaushe ma ka shigo musulunci kana maganan mazhaba yaushe musulunci ya tabbata ina maganan kai musulmi ne kana mun maganan maza ba ai musulmi da musulmi suke maganan maza ba suke maganan sunna da bid'a musulmi da musulmi ne kai fa kana wajen musulunci kake maganan wai bid'a da sunna to ƴan uwa musamman mabiyan wannan bawan Allah ina kyautata zatan kuna da hankali ba zan ce ba ku da hankali ba wallahi kuna da hankali kuma son abinda kuke yi shi ya makantar da ku daga wannan mas'ala iya abinda za ku yi fa ku tabbatar da musuluncin ku kafin ku yi wani abu shine hawadis la awwala laha shin musulunci ne ko kafirci ne ina jiran ansan wannan tambaya daga yanzu har zuwa fitan dajjal shugaban ku kafin ya tafi da ku can inda yake
kafin ya fito dajjal shugabanku ina neman ansan tambayan nan hawadis la awwala laha shin musulunci ne ko kafirci ne kada kai man wani maganan zancen banza duk zancen da zakai bayan wannan fa ba zance bane ni kuma ba kai magana ba gurina dan ba da musulmi suke magana dan har yanzu ni ban san me matsayinka ba a cikin musulunci shine abin da ya gagare ku kuna ta kokuwa kuna ta kaiwa kuna ta kawowa na jira kusan wata biyu ina neman ansa babu mai magana fi sabilillah dan malaman kun nan dama malaman shirme ne sai ku saka kararruka wa'ansu mutane da basu san ma me suke yi ba su dami mutane da surutun banza ko ba kuka ce ba malaman salafawa bane ko malaman wahabiyya bane ai kun yi da'awar ku cewa ku malamai ne na wahabiyya ko me yasa to ba ku magana akan wannan matsala me yasa ba ku da dama ba ku da ikon ku yi magana akan wannan matsalan ne tukunna kuka dauki wannan riga ta malanta dama ashe ba ku isa ma ku kare wannan akidar ba kuke nuna wa duniya ku kuka fi sanin komai to dan Allah mabiya ku ya kamata ku shigo hankali ku ya kamata ku shigo hankali ni dai na karasar da magana cewa su tabbatar da musulunci su akan wannan akida kafin su yi magana wani abu ko sabila in kai mun san matsayinka sai mu zo maka da yadda ya kamata mu zo maka ai an aiko da Musa ne zuwa waye zuwa Fir'auna an san cewa shi kafiri ne kafin a aiko mishi ya kamata ni ma in san matsayinka kafin in yi maka ko mu yi magana da kai to kuma wannan ita ce matsala na farko da muka yi magana a can goron sallah dama matsaloli guda 40 ne ce muku dan har yanzu ba mu gama da wannan ba har yanzu to a jira sauran abun mamaki za su fito abubuwa nan ban mamaki wallahi alazim za su fito duk wannan hayaniya da kuke jifa akan matsaloli guda biyu ne kuma biyu din mafa ɗaya akan ɗayan ne fa na biyu mafa har yanzu ba ta ba matsaloli guda biyu kawai muka yi magana a cikin 40 yanzu fa muna da 38 wallahi ku jira mu goron sallan layya in har baku fito kun tabbatar da wannan kafirci ba wallahi zan fito da wa'ansu matsaloli su mabiyanku su ne za su kasance mayakan wannan wasa da hankali ne ai mu muna so musulmai su samu addini na gaskiya ko kuna siyasa kuna kasuwanci da addini kasuwanci fa kawai suke yi dan su batar da mutane kawai kai kana kasuwa dan ka je ka ci ka sha fi sabilillah in har baka da ikon kai magana kan wannan akidar me yasa zaka je kai ba wahabi ba zaka bar akidar nan bane tunda ka tabbatar ba musulunci ba kuma ka tabbatar wannan akwai shi kuma malaminka yana kai kuma ka san cewa kafirci kuma kana bin sa akai wai kana ce mana wai Sheikhul Islam ka ambato mun shi wai wace Islam shi ma ya fitar da kansa a cikin musulunci da cewa ya hakuna hadha anil muslimi akida ce ta cewa duk abin da ba Allah ba yana da farko din wayansu musulmai ne suke faɗa to kenan kai baka faɗa kai ma kana faɗa ina kyautar zitan haka amma to me yasa kana bin mai faɗin haka me yasa kuma me yasa in na ce maka ka bani ansa sai kana ta zagaye na ji wani malami so cewa mafai yake yi wai na dudduba duk abin da yake faɗa babu su ba haka zaka ce ba a'a ka ambaci ka ayyana aqidar ka ce hawadis la awwala laha ibnu taymiya bai taba faɗan ta ba in ka isa namiji kawai kuna bata hankali mutane kuna yaudaran mabiya kuna nuna musu ku ne mabiyan sunna
ƙarya kuke mabiyan kafirci ne mabiyan hawadis la awwal lahani a yanzu ne ma muka fara bayyana akidar a yanzu ne tun daga yanzu muka fara kuma ku jira mu insha Allah da ku ga abun mamaki wannan ne kada ya tashar da muku da hankali ko to ku jira har yanzu akwai al'amura wallahi sai dai kawai ku bar kasan nan kubar kasan nan amma dai kuna kasan nan sai kun ji shi da kunnen ku kuma za ku je ku gansu a guraren da muka fada kuma ku shiru ba ku isa ku yi magana kuniyar ma sai sun barka sai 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 za gobe zaka ji wayansu sai su ce mun duba ba mu samu ba mun bincika ba mu samu ba ai jahili ne bai san ma abin da yake fada ba ai kuma kaza ne ai ya canja tafsirar ne eh to ka fassara mana aji ta ka fassaran da yake da kyau din ne nake nema har yanzu ban samu ba a hakan za a yaudari mutane fi sabilillahi a hakan Allahu khaliqu kulli shay ka yadda qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ka yadda don ka yadda me yasa zaka yadda da wannan akidar me yasa in ba manufarka shine ka ci ka sha da addinin nan ba da hakan kuka zo kuka shigo cikin musuluncin kuka bata sunan musuluncin kuka sanyawa musulmai wani fahimta daban kuka sanya su cikin hanyar kashe-kashe kone masallatai kone musulmai a cikin masallaci duk a akidan nan fa a kasan wannan akidan nan ake yi sabida me su sabida ba suna kan akidar hawadis la awwal laha duk wanda yake kan akidar la ilaha illallah muhammadur rasulullah su a gure su ba musulmai bane kamar yadda shi malamin su ya faɗa cewa kama ma'a anna hadha yahkuna anil muslimin musulmai wai suna ce akwai abubuwan da duk abin da ba Allah ba yana da farko musulmai suna ce duk abin da ba Allah ba yana da farko to tunda shi ba musulmi ba bai faɗi hakan ba abinda ya faɗi ya fahimtar da mu kenan mu iya abinda muka ce ka fassara kawai ka fassara eh na yadda ni ne ban ji me yake nufi ba kai ne nake so ka fassara kai ba ka fassara ba fassarantawa kuma bai yi ba a hakan za a zauna a cikin duhu a shi dama kai ba malami ba ne kame ɗan kame ne in ka haifu namiji kuma ka yadda kai malami ne ka yi bayanin wannan akida wannan shine wannan ita ce mas'ala ta farko da muka yi magana wannan takidi ne za mu yi muku akan cewa muna kan bakan har yanzu muna kan matsayinmu na cewa ibnu taimiyya da ke wannan kan wannan akidar kafiri ne ba ja da baya babu tso ba ma jin tsoron kowa ba ma jin tsoron kowa ba ja da baya kinka da sunka da kake min bana bukatan sa Allah ya ishe ka yadda da Allah kawai in soka ko ka kini ni zan soka na yadda ka kini amma ni zan soka in ka so Allah na yadda in ka zage ni in har ka ce ban yadda da wannan akidar ba wallahi zagin kan nan zan roki Allah Allah ya baka lada akai amma da shardin ka yadda da wannan akidar kafirci ko da ba ka sai ka fito kai bayani ba fa ko a zuciyarka a zuciyanka ka yadda cewa kafirci ne wallahi duk zagin da kai na yadda maka kuma ina roƙon Allah Allah ya baka lada akan sa sabida na san wayanda zai musu zafi sai ka ga suna ta zage-zage da sauransu wallahi na yafe muku amma ku yadda da wannan aqida ta la ilaha illallah wannan ita ce sunnan da muhammil faida ya koyar da mu ita yace nafsil fida'u li jami'i man aqar bila ilaha illallah wastamar wa la ubali man alayya ya'tadi idh annahu aqarra bitashahudi in ka yadda da la ilaha illallah ka kafirci hawadis la awwal laha duk laifin da kai mun na yafe maka amma da shartin ka yadda da la ilaha illallah to mas'ala ta fana'in nar
mas'ala ce ta biyu wanda muka yi magana sa. To ita wannan mas'alan tana ba mu bayanin ne Ibn Taymiyyah yana aqidar Iblis zai fito daga cikin wuta. Fir'auna zai fito daga cikin wuta. Hamana zai fito daga cikin wuta. Karuna zai fito daga cikin wuta. Abu Jahil zai fito daga cikin wuta. Abu Lahab zai fito daga cikin wuta. Dukkansu za su fito daga cikin wuta. Wutan nan kuma za ta kare. Azaban wuta zai gushe. Kuma kasancewa ijma'in musulmai ya tabbata akan kafircin duk wanda yake kan wannan akida. To bayanin Ibn Taymiyyah akan wannan mas'alar. Bayanin malamin ku Ibn Taymiyyah akan wannan mas'alar. Ka ji shi dan kada kada su ce muku mun je mun bincika ba mu samu ba. Yaudarar da suke wa mabiyin su kenan. Mun je mun bincika ya caccanza alfazai yana kaza kaza yana kha'inci kaza kaza mun ji duka amma ba su ce da yayi babun ba. Ba su isa ba. Ba su isa ba. Kuma bayanan da muke yi mu fassara muke yi ba ainihin abinda muka suka rubuta muke fada ba. Fassara kuma zai kawo alfazai daban-daban. Mun dawo da fassarori ne kan manufar su shi wa'annan mutane. Ka ji maganar sa shi Ibn Taymiyyah ka ji abin da yake fada. Cewa yayi a cikin kuma babban almajirin sa shine Ibn Qayyim al-Jawziyyah. Yake ce mana a cikin littafin su Hadil Arwah ila Biladil Afrah da kuma littafin sa ga hikaya da ya gudana tsakanin shi Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyyah ga abin da suka yi kuma ga abin da ya rubuta shi Ibn Qayyim yake ce mana Ibn Taymiyyah yace wayannan mutane da muka ambace su da kuma sauran kafirai gaba daya yakhrujuna minan nar za su fito daga cikin wuta wa tabqa naran ala haliha wuta za ta rage a matsayin sa na wuta a hakan laysa fiha ahadun yu'azzab za a same ta babu kowa da ake azabtar da shi a cikin wutan. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyyah a cikin littafin sa yake mayar masa a cikin littafin yake mayar masa cewa al-kitabu was-sunna yuruddani ala hadha littafin Allah da sunnan ma'aiki sun rushe wannan akidar ta cewa wuta za ta kare mutane cikin wuta za su fito akida ce musulunci ya kawar da shi littafin Allah yayi masa raddi sunnar ma'aiki tayi masa raddi a fadin wa a fadin Ibn Qayyim al-Jawziyyah kuma cewa yayi malamin sa Ibn Taymiyyah yana kan wannan akidar sai Ibn Taymiyyah ya dage akan cewa fa kai mutane cikin wutan nan fa sai sun fito yake mai da martani cewa bal kai ka bari yufni ha rabbuha wutan nan fa Allah zai mayar da ta babu zai mayar da ita babu sai yace me fa innahu ja'ala laha amadan yantahi ilayhi Allah dama ya sanya mata lokacin da za ta kare sai yace summa tafna bayan lokacin yayi kuma wutan ta kare wa yazulul azab azaba kuma ya zama to babu sai Ibn Qayyim al-Jawziyyah ya shigo cikin littafin sa al-wabilu sayyib fil kalimi tayyib yake ce mana kai hatani daran aljanna da wutan nan fa yace la tafnayan la yafnayan ba za su kare ba ka gani raddi ne a babin kunya yake wa malamin sa yana jin kunyan malamin sa kuma yana masa raddi amma duk da haka Ibn Taymiyyah yana kokari ya nemo ma wannan akidar mafita sai yace mai a cikin littafin a cikin littafin sa Hadil Arwah yake ce mana nuqila an Umar wa ibn Mas'ud wa Abi Huraira wa Abi Kasir wa Abi Sa'id ai wannan maganan da na faɗa na cewa wuta za ta kare su Iblis za su fito Fir'auna za su fito Hamana da Karuna da sauransu za su fito kafirai za su fito dinnan aqidan nan ba ni na faɗa ba daga Umar ne da Ibn Mas'ud ne da Abi Huraira ne da Abi Sa'id sai Ibn Kasir shi ma ya shigo cikin raddi yake ce mana alladhi alaihi alkathir a cikin tafsirin sa yake ce mana
magana da malamai duka suke kai shine qadiman wa hadisan daga farko da karshe gaba ɗayan su cewa suka yi annahu la yabqa fin nari illa man wajaba alaihi al-khulud hakika akwai mutanen da za a fitar su wayanda suke kan tauhidi sun mutu amma suna laifufuka su za a fitar da su ba zai ragu ba a cikin wuta face mutanen da aka rubuta musu khuludi ma'anar dawwama a cikin ta kuma yace wala mahida lahu anha wannan maganan babu makawa akai babu makawa akan wannan maganan sai yace da yake wa ibn taymiyyah raddi da cewa hakika waruya an karanta daga umar da ibn mas'ud da abi huraira da abi sa'id yace aqwalun gariba maganganu masu ban mamaki ma'ana bai yadda da maganganun ba ma'ana hadisin nan da ibn taymiyyah yake kokari ya tabbatar da su yace wayannan hadisai gharaib ne hadisai ne masu ban mamaki ba ma hadisin ba yace wa hadisu tabarani fil kabir hadisi daya ne kuma wanda yake da dan abin nan yake da dan ma'ana amma shi din mafa yace sanaduhu da'if kaga ibn kasir shi ma ya shigo cikin raddin sai kuma ibn hajar al-asqalani shi ma zai shigo filin raddi ga ibn taymiyyah da cewa hadisul hasan din da ibn taymiyyah yake kokari ya tabbatar yace munqati ayyanke ne sai yace walau sabata koda ma yana kokari ya tabbatar humila ala muwahidin mutanen da za su fito su ne mutanen da suka mutu akan tauhidi yace wa kad mala ba'dul mutaakhirin ila hadha alqawl wa nasarahu bi'iddati awjuhin min jihati an-nazar mun samu wayansu malamai daga cikin malaman yanzu yana nufin su ibnu taybiya suna kokarin su tabbatar da hadisin su fitar da sufir auna da kuma hamana da iblis cikin wuta sai ibnu hajar yace wa huwa madhhabun wannan madhaba ce radi'un mafi munin madhaba kuma yace mardudun ala qa'ilihi am mayar da shi zuwa ga wanda ya faɗa yace ba ruwan mu ya gani kuma al-imam al-qurtubi shi ma ya riga yayi bayani akai duk da cewa kafin su yi rayu a cikin tafsirin sa yace fi hadhihi al-ahadith at-tasrihu bi khuludi ahli an-nar fiha la ila ghayati amat وإقامتهم فيها على الدوام بلا موت فمن زعم أن أهل النار يخرجون من النار وأن النار تبقى خالية أو أن النار تزول سيبن الإمام القرطبي يجي فهو خارج عن مقتضى نصوص الشرع وإجماع أهل السنة ترشيكنا amma duk da haka ibnu taymiya ya dage yake cewa a rawal hasan an umar munqati yace wa hasbuka bil isnad jalala shaykhul islam ake cewa ba ga matsayin sa dubunnan ayoyin qur'ani da dubunnan hadisai ingantattu yake ko so yake kokarin ya rushe su sai yake ce mana wal hasan ai hasan din da muke fada وإن لم يسمعه من عمر كودا بيجي دغ سيدنا عمر با كودا بيجي دغ سيدنا عمر با يتي فإنما رواه عن بعض التابعين ميوا يا رويتي wannan maganan ne daga gurin wayansu tabi'ai kasam dukul ganala daga gurin wayansu tabi'ai tabi'ai din da ya ambace su ba a san su ya ƙara muni akan maganan da dama a cikin muni yake sai yace fa bayan yayi ikrarin hadisin bai inganta ba cewa yayi walau lam yasiha indahu dhalik inda bai inganta maganan nan bai inganta daga Umar ba lama jazama bihi Hasan ba zai ce Umar yace ba wannan shine dalili eh ka san fa Hasan bai ga sayyidina Umar ba ya sani yace kuma hadisin nan fa ya san bai inganta ba yace koda bai inganta ba tunda ya fada koda bai inganta ba gaskiya ne ga irin shekul islam din da kuke da shi to
to kuma ku ga yadda zai shigo a cikin hadil arwah dan ya tabbatar da wannan akidar yace walau kudira annahu lam yuhfaz an umar muqaddara alhasan bai ji daga sayyidina umar ba muqaddara ya yarda cewa bai ji din ba ya yarda bai ji daga sayyidina umar ba sai yace wai fatadawulu haula'i al-a'immati lahu ghayr muqabilin lahu bil inkari wal radd ma'a annahum yunkiruna ala man khalafa as-sunnah biduni hadha فلو كان هذا القول من البدع المخالفة للكتاب والسنة والإجماع عند الأئمة لكانوا أول منكر له يجي مقدرة كودا سيدنا حسن دم بيجد سيدنا عمر دم با ما لم يد سكر بوتا أي با أبنزا سكر بوتا شبا دكما سكر بوتا شي ميسا بس يردي أكم مغنم با أنسان كما چه واسو أكم أبند يكي كسا دوانا سكي ردي وانا مغنى شيني حجة amma duk da haka ibnu kasir shi ma ya dage akan cewa fa mutanen cikin wutan iblis fa zai rage a cikin wutan ya dage iblis fa zai ragu a cikin wutan fir'auna kuma zai ragu a cikin wutan yace ahlun naril kuffar a cikin bidaya wa nihaya la yamutuna fiha wala khuruj lahum minha wala mahida lahum anha wa humul ladina habasahumul qur'an ووجب عليهم الخلود جاءت آثار عن الصحابة غريبة ووردت أخبار عجيبة أغني دك مغنغنون دا ابن تيمية يكي كوكاني يتبتر دسو وين دك مغنغنون بانزاني فدين وا فدين ابن كثير أشكين تفسير أشكين بداية والنهاية تو ددا هكا ابن تيمية يا داجي سي يا فتد إبليس النفا sai ya fitar da fir'aunan nan kuma fa gashi a kuma kuke samun mabiyan sa suke kokarin sa iyayen ma'aiki suna cikin wutan gashi kuma malamin yana kokari ya fitar da iblis a ciki tunda iblis din ma zai fito me yasa sai an sa iyayen ma'aiki ku kuna kokarin ku fitar da iblis a cikin wuta kuma wayansun ku kuma suna kokarin su sa iyayen ma'aikin ciki dan gurin ya matsu iblis din ya fito sai su shi suka zo na ko kuma dai ko kuma me ake nufi in har zaka ce wuta za ta kare me yasa sai ka ci ka saka iyayen ma'aiki me yasa sai kuma yake cewa ya dage wai sai fa iblis din ya fito yake cewa wala raiba anna man naqala hadha an umar إنما أراد بذلك جنس أهل النار الذين هم أهلها كما ما جنا نن دا كودا بيتبتا بفا وين دا أكشي فذا سفتو سونة متانين دا أكشي مسو جنس أهل النار إبليس فرعون هامان قارون أبو لهب دا سوران سو دك كافري دولي فاسي سنفتو دنگني دا ونن حديثي ضعيفي dan dalilin wannan hadisin da'ifin nan dole na sai na fitar da iblis fa kuma sai kuma ya fara canja ma'anan ayoyin qur'ani a cikin littafin nan hadil arwah fa yake ce mana Allah da yace wa ma hum minha bi mukhrajin din nan da yace kuma khalidina fiha abadan din nan baya nufin mutanen tauhid baya nufin kafirai kawai wai har da mutanen tauhidi ana nufin dai su da kafiran gaba daya su akwai lokacin da zai yi su fito gaba daya amma fadin wayansu malamai cewa wa amma ikhtisasu usasi usatil muwahhidina bi illa ma sha rabbuka wa nahwaha duna haula'il kuffar yani iblis fir'aun wa ghayruhum sai yace fala wajha lahu cewa wai muminai bayan sun sha dan wuta za a fitar su dinnan wai banda su iblis wannan babu ma'ana ma ayi a cikin magana wai wannan maganan ba gaskiya bane sai an fitar da su gaba daya sai an fitar da su sai har ya kara da cewa fa walau kullifa mudda'i al-ijma' malamai da suke ce ai ijma'in musulmai ya tabbata kan cewa iblis zai dawwama fir'auna zai dawwama a cikin wuta wannan maganan da ake dawar ijma'i akan ta in na ce maka
kadawo mun da maganan sahabbai goma akai kai daga zuwa tara kai zuwa takwas ibn taymiya fa yake fada kai zuwa bakwai zuwa shida biyar hudu uku har zuwa biyu kai yace ma famadunahum ila alwahid har zuwa daya an nace maka ka kawo mun magana daya ba za ka iya ba wai maganan cewa iblis zai dawoma a cikin wutan nan in nace maka ka kawo mun magana daya a gurin sahabbai ba za ka samu ba aga dole wai sai ya fitar da su sai yace na'am hakika na san al-kuffaru khaliduna fiha abadan kafirai za su dawoma a cikin wuta wa annahum ghayru kharijin na san Allah yace ba za su fita ba yace la yuftaru anhum adabuha Allah yace ba za a yanke azabar su ba Allah yace la yamutuna fiha Allah yace wa azabuhum azabuha muqim Allah yace garam yace din bayan ya ambaci ayoyin gaba daya fa sai yace wala niza'a fi hadha baina sahaba wa tabi'ina wa aimmatil muslimin ba mu shakkun wannan maganan gaskiya ne amma yace walaysa hadha mawridun niza'i ni ba wannan bane magana na Allah yace ba za su fita ba har abada eh na yadda amma shin za ku iya ku tabbatar mun wutan nan za ta dawama har abada kun da wani magana ne da Allah fi sabili cewa fa yayi na yadda Allah yace za su dawama a ciki to shin za ku iya ku tabbatar mun wuta za ta dawama har abada kun da wani irin hankali ne kace kuma ka yadda da ayoyin kuma kace wutan fa sai ta kare sai ya kawo da wayansu misalai da cewa yace la raiba babu shakka anna al-kuffara baquna fi an-nar nasan kafirai za su dawama a cikin wuta amma ma damatin nar baqiya sai wutan ta dawama wa amma kaunuha abadiyya amma kuma kasancewar wuta ita za ta dawama lan jihala laha ba ta da karshe din nan kal jannati kamar al-janna fa ina lakum fil qur'ani dalilun wahid ku dawo mun dalili daya cikin qur'ani kai da kai wannan a matsayin musulmi ba ma musulmi ba wannan a matsayin murtaddi mani ba zai yarda da shi sai yace ibnu kayyim al-jawziya al-majirin sai yake masarraddi a cikin wabilus sayyib kajifa abin da yace أقائد أهل السنة أن الجنة والنار مخلوقتان لا يفنيان أبدا فلا ريب أنه قول أهل البدع من الجهمية والمعتزلة أغني ونم مغانا الجنة دوتا ذات دوما كجفا الجنة ذات دوما كو أنسني wuta za ta dawama an sani amma wai su suka ce fa a ce a hada su biyu din gaba daya a ce wuta da aljanna za su dawama din wai maganan mu'tazilawa ne sai ibnu kayyim al-jawziya a cikin wabilus sayyib yace hatani darani la tafnayan kaga ni to shi ma ya shigo cikin mu'tazilawan cikin jahamiyawan kenan ibnu kayyim yace maganan cewa wuta da aljanna ba za su zama babu ba kuma halittattu suke dinnan ba za su zama babu ba har abada dinnan maganan ɗan bid'a ne maganan jahamiyawa ne kuma maganan mu'tazilawa ne sai kuma ibnu kayyim shi ma yayi gefe a cikin littafinsa alwabilus sayyib yace kai ko da ma maganan ɗan bid'a ne fa gidaje guda biyu dinnan fa ba za su zama babu ba kaga ni shi yayin da ya shigo cikin ɗan bidan akan ya bi wannan malamin nan sai kuma ya kara da cewa wai fadin cewa ya kara mana da cewa wai wa man zakara minhum duk wanda yace annan nara la tafna abadan wuta ba za ta kare ba fa inna ma qalahu ya dauki wannan maganan ne li zannihi dan ya zaci cewa annal bid'a anna ahlal bid'i kad qala bi fana'iha dan an mutane in bid'a sun ce za ta kare walam tablughu tilkal atharu allati taqaddama dhikruha mutane duk mutanen da kaje su suna ce wuta ba za ta kare ba har abada sun dauki ne maganan nan daga gurin in bid'a hadisan nan da na ambace su bai iso mushi ba
wani hadisi yake nufi kake tsammani hadisin nan na hazan din fa wai bai iso musu ba shi yasa suna ce wuta za ta ba za ta kare ba eh sai kuma ya kara bayani cewa meye hikimar da Allah ya yasa ya halacci wuta yace hikimar kamar mutun ne wani guri a jikin sa ya je rauni aka kai shi gaban dokta sai an tsage gurin kafin ai masa magani to abin da yasa aka aje azaba shine iblis da fir'auna da sauran su wannan dattin da ke jikin su iya abin da za a yi a ci a sa su kamar dokta ne a sa su ai musu magani a cire su haye da wannan magana sai kuma yace wa inna ma kana li hikmatin مطلوبة فإذا حصلت الحكمة لم يبقى في التعذيب أمر يطلب ولا غرض يقصد ويباين ونن كافرشن دكي جيكينسو إن يافتو با بكاتا أزب تردسو با بكاتا أزب تردسو كوي تشري يتو زائي وتن كما تند بابو أبند زائي دا إتا سيكما إتما أميدا تبابو sai kuma ya kara da cewa fa wai wayo yake wa Allah wai Allah ma fa ana masa wayo cewa fa wai ai Allah ba kamar sauran ba kamar mutane bane wai in yayi fushi bazai sauka ba ai duk mutumin da in yayi fushi bazai sauka ba ai wannan ba karamci bane ma'ana wai dawamar wuta din wai rashin saukan Allah ne daga fushin da yake ciki dan haka bazai yi a ce Allah wai kullun yana cikin fushi yana cikin azabtar da mutane ku kun yarda wannan bawon Allah musulmi eh haba sai wai kuma yace yardan Allah da fushin sa daban suke mun san yardan sa babu karshen sa amma fushin sa akwai karshen sa duk lokaci sai kawo misali yanzu mutum yayi maka abinda baka ji dadin sa ba ai ba kullun bane sai ka ji haushin sa akwai lokacin da zai zo misali fa yake tsakanin Allah da bayin sa da cewa wai ai akwai lokacin da zai zo zaka sauka daga wannan fushin in ka sauka sai ku zama abokanai shi yasa Allah ma lokacin da ya gama abinda zai yi da su sai kuma ya sauka daga fushin sa su zama abokanai da iblis da fir'auna da habanan sai a sa su gidan aljanna su yi makwabtaka da su ma'aiki tunda dai gida biyu ne ga kuma wutan ta kare to ya za a yi in ba aljanna za a kai su ba sai kuma yace warida ahabbu ilayhi min al-ghadab Allah yarda yafi masa akan fushi sai yace wa annahu da'imul ma'ruf Allah shi kullun yana cikin kyauta yake yace qadimul ihsan kyautansa kuma dawwamin mene lam yazal muhsinan 'ala ad-dawami kullun yana cikin kyauta wa laysa min mujibi asma'ihi ba cikin siffofinsa na kullun bane annahu la yazalu mu'aqiban 'ala ad-dawami kullun wai yana azabtar da mutane sai yace wai kullun shi gaduban kullun shi yana cikin fushi a ba siffan sa bane ala dawami muntakiman ala dawam wai ba siffan Allah bane kullun yana cikin fushi kullun yana cikin azabtar da mutane dan haka dole za a samu wani lokaci da siffan sa ta fushin ta guje ta zama babu sai kuma su mutanen wuta su zama abokanan sa su zama mutanen kirki a kai su inda za su ji daɗi sai kuma yace laysa fi hikmati ahkamil hakimin an yakhluqa khalqan yu'adhibuhum abad al abad wai ba hikiman ahkamul hakimin bane ya halacci bawa kawai wai yana azabtar da shi har abada wai wannan wayo yake kai an ce maka ka kawo dalili annasi alqur'ani da hadisi ka sai kana kame wai kullun Allah kenan yana cikin fushi ne kullun Allah kenan yana a cikin azabtar da mutane ne
wannan shine dalilin da zaka bayar akan cewa iblis sai ya fito daga cikin wuta eh to fa ku san malamin da zaku bi sai kuma yace mun san wallahu la yukhlifu wa'da Allah bazai bazai rushe alƙawarinsa ba alƙawari kuma an ce alƙawari ana wa mutun alƙawarin alkhairi ne amma bai tabbace mana bazai yace bai tabbace mana bazai rushe alƙawarin sa na wuta ba ma'ana Allah zai alƙawarin wuta kuma ya rushe sai kuma yace fa mazhabu ahli sunna mazhabar malaman sunna anna akhlaqahu karamun halayen Allah kyauta ne ba kullun yana cikin fushi ba kuma halayen sa wai cika alƙawari ne wai ba alƙawarin sa na cewa zai fitar zai sa mutane cikin wuta ba duk alƙawarin da ya dauka na cewa zai sa mutane cikin wuta to yana da lokaci wai sai kuma yace wa lam yaqul fi mawdi'in wahidin la yukhlifu wa'ida duk cikin qur'ani babu inda Allah yace zai zai warware alƙawarin sa na wuta ba ma'ana duk cikin alqur'ani babu inda Allah yace ba zai warware alƙawarin sa na wuta ba kun gane maganan cewa yayi ba zai warware alƙawarin sa na aljanna ba an ji wannan amma bai tabbace mana ba zai warware alƙawarin sa na wuta ba Allah zai warware alƙawari kenan la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in dan ba alƙawari bane eh cewar sa khalidina fiha abadan dan ba alƙawari bane yace wai bai taba warware bai taba ce mana ba zai warware wannan alƙawarin ba fi sabilillah to kuma yace abin da yasa ma hikiman da yasa wai zai sa iblis fir'auna hamana karuna da sauransu cikin wuta hikiman fa ibn taymiya yake faɗa hikiman da yasa zai sa su cikin wutan ma ba dan komai bane dan ya faɗa ne cewa zai sa su ya gaskantar da manzanninsa in ba dan wannan ba batun shigowar su wutan ma babu ka ji maganarsa da kyau bari in karanta maka ka ji saboda kada ka ce na canja masa fasara la budda an yuzhira li khalqihi yawm alqiyamati sidqahu wa sidqa rusuli wa anna a'da'ahu kanu humul kadhibin wa yuzhira lahum hukmahu alladhi huwa adlun hukmuhu fi a'da'ihi yani innama yu'adhibuhum abinda yake so abinda yasa zai asa su cikin wutan ma dan ya gaskantar da annabawansa ne in ya tabbatar da gaskiyansa da kuma gaskiyan annabawansa ya cika alƙawarinsa sai ya cire su a cikin wutan kuma akwai lokacin da zai cire su yace wannan shine Sheikhul Islam din da kuke faɗa ni abinda nake so na tambaya anan shine shin kun yarda wannan maganan musulunci kun yarda su ya kamata su ba da ansa duk lokacin da kuka ji su bayan sun ji wannan bayani in kun ji su suna zage zage to sun yarda wallahi sun yarda inda ba su ba da ba su ya kan wannan ba in ba su yarda ba sai su kawo ansa amma duk wanda ya shigo kan zagi ko ya faɗi wani banzan magana akan wannan to ya yarda da abin da yake malamin sa yake faɗa to kai da ka yarda sai in ce maka musulmi ba zai yiwu ba ka zo ka shigo cikin musulunci kafin mu yi maganar musulunci to kuma wayannan masaloli guda biyu din da na kaddamar da su a gurin sallan nan cewa ne masaloli guda 40 ne a jira mu gurin sallan layya ina so in jawo hankalinsu ne dan su ji matsalolin gaba shi yasa yanzu ba zan faɗa ba sai an je lokacin in Allah ya yarda za ku ji abubuwa na ban mamaki game da wannan shaƙiyin malamin nan da kuke ce masa Sheikhul Islam shaƙiyin mutumin nan kafirin mutumin nan
kafiri ne dan koma me zaka fada ka fada kafiri ne koma me zaka yi kai mazantaka da nake so ni gani a gurin ka shine ka zo mu yi magana akai ma ka tsaya kana zage zage wannan ma kana ganin kamar kai wani abu a hakan kake nuna mazantakanka ni ba ba za ka burge ni a hakan ba fa ni san mutum ba zai burge ni a zagi ba fa iya abin da ka isa kai ka ce in ce maka namiji ne ka zo ka zauna ka gaya min wannan magana in baka yi maganan wannan ba ka fito kana shiririta kana zage zage zagin me kake yi zagin irin ka zagin mushriki irin ka kai ka dauki ka dauki charbi kana kana la'anta ta har karshen kiyama abin da kuma zai same ka wallahi me zai yi ni da nake kan tauhidi kai mushriki wani addu'a za ka yi wani kuma ka je kai duk irin bokancin ka wallahi charbin ma bai san shi ba na san fa abin da na taka ni san abin da na taka Muhammadu ni ba tsoron kowa nake ji ba tsoron Allah ka ji tsoron Allah in ji tsoron ka iya abin da za ka yi kada ka mazaci cewa wai daga maganganun ka wai za a ji a ni ta kai Muhammad Yusuf din da kuke ta gudu ni fa makwabci na ne a gaban gidana suke zuwa suke wucewa suke duk abin da suka ga dama ni ne kuma farkon wanda ya yake su a ƙasar nan kusan shekara 20 muke ta gogormaya ba inda na je ina zaune a nan gidana din kuma babu wanda ya isa a cikin su ya shigo gidana kai da ba ma ji labarin ka ba sai bayan ya laba ka zo kake ce mana wai ka isa wani namiji ni da nake cikin wannan na wuce babu wanda isa ya ce mun kai a yanzu wai wani kuma ya tashi ya ce mu wai na tsorota wa wani tsoron wa nake ji ka ji tsoron Allah ji tsoron ka malam to dan haka in zaka iya kai magana kai magana in ba zaka iya kai magana ba kai shiru kawai ka zauna abinka to wannan fa kafiri din nan kafirin ne har yanzu har gobe to kafirin ne fa shi yasa nake kuma maimaita muku cewa wannan akidar kafirci ne kuma akidu ta kafirci har yanzu a jere suke za su zo muku a jira mu goron sallar layya rana ce sallar layya rana ce wanda duk duniyan in izala sai na hana musu bacci sai na hana musu bacci wallahi alazim saboda ina ma dan jin kunya ne fa da na fitar da guda biyu din kunya nake ji amma yanzu kunyan nan babu shi babu shi saboda na ga rainin hankalin naku yayi yawa in za ku in sai mu ga abin da zai dakatar da ni in ga abin da zai dakatar da ni ni babu abin da zai dakatar da ni sai hujja hujja zaginka shirimenka surutunka duk aikin banza kake yi in ka isa kai magana kawai magana nake nema har yanzu ban ji ba ba ku da malamai ne ba ku da malamai ne annan ba ku ce kun ce kuna da malamai ba me suke jira su fito mana in sun isa namiji suna tsoron za ka dafa su ne shi iya abin da za su yi fa su dauki kawai wannan maganar su yi bayani in sun isa amma na san ba su isa ba kuma ba za su isa ba kar da su yaudare ku ni na faɗa maganan nan fa magana ce ta dutse don haka ya kamata a san ƙarfin maganan nan a bada ansa in ba za a bada ansa ba ku guje su kawai don kuna kan kafirci kuma tun daga yanzu muka fara bayani ina tabbatar muku dan kada ku zaci cewa mun yi shiru din nan muna jiran ansa ne ba mu samu ba amma mun ga shirme yayi yawa to za mu ci gaba da bayani za mu ci gaba da bayani in wanda ya isa ya zo a nan in gan shi kafiri din kafiri ne kuna ji
dan bazan kaddamar da kowa akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah ana magana kana shiririta ana magana kana surutun banza to ƴan uwa mabiyan su a gaya musu su je su gaya wa malaman su mu yi maganan nan fa gaskiya ya kamata mu yi maganan nan saboda ƴan uwa da suke bin su ƴan uwa da suke bin su sun zace cewa musulunci suke yi amma su nake so ya kamata su gaya musu fa mu zauna wa'annan mutane su mabiyan ya kamata su gaya musu mu zauna da su ba suna da malaman ai me yasa ba za mu zauna da su ba me yasa ne wai ba akan la ilaha illallah muke magana ba ai akan la ilaha illallah muke magana me yasa ba za mu zauna ba masu cewa ai su ma suna ce la ilaha illallah mu ma muna ce la ilaha illallah mun yarda mu fad hawadis la awwal la hadin da kuka hadowa la ilaha illallah shi ita ce ba mu yarda ba ba za mu hada da su ba ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحق وإليه ترجعون هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين لذلك هكا ما بينسوا su ya kamata su yi musu magana su malaman su ai musu magana abin yafi karfin kananan kararru da suke surutun banza yafi karfin su ai da suka san yafi karfin su ne ma suke kokarin a sa kararru su dame ku da surutu nu ba surutun muke so ba fa magana ce ta minti 10 kawai hawadis la awwal laha وان جنس الحوادث غير مسبوق بالعدم دن ده مالمينكو يا فدا مغانا شي تمنتي 10 كوي يا وداتر سوروتن نن ده اكي يي كو تشيكرا 100 اني با ابندا اكا قدمر يا ابندا ذا اي مغانا كاي ايتا تشي ونن اكيدر اما كا غاغرا كا زما عاجزي بك ايسا ما كا كاما سونن اكيدر با ka tsaya kana cewa mutane makariyata ba su yi daidai ba suna kafirta mutane ni na kafirta shi shine da kansa da hannunsa ya rubuta kafircin sa to in ba kafirci ba ba za ka fito ka fice musulunci ba ba yake me ake yi a maimakon ka bata lokacinka me yasa ba za ka yi bayanin nan ba me yasa to ƴan uwa mun ci lokacin mu gaba daya ba mu shigo ma cikin mukhtasar khalil din da muke so mu yi din ba amma insha Allah satin gaba dai za mu ci gaba da mukhtasar ibni ishaq Allah ya samu dace bayanan dai suna nan da yawa amma sauran matsalolin za mu bar su kowa ya nemi wannan nazmi da muka yi ina ji ba a buga shi ba ko eh ya kamata a buga shi a buga shi a jajjara shi a fitar shi yawa a rabawa mutane saboda a rabawa duk makarantu su gane aqidan nan aqidan kafirci ne kuma su dawwama akan aqidar su ta ash'ariyya saboda ita ce kadai abinda zai kwace mu ranan gobe kiyama Allah ya samu dashi ku karanta Fatiha da salatul fatihi da niyan Allah ya kiyaye mana addini ya kiyaye mana aqidar mu ya kiyaye mana kasar mu ya kiyaye mana musulman duniya gaba daya wa'inda suke kan aqidar la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya kiyaye mu daga sharrin duk masu sharri kaidin masu kaidi ya nuna mana kasan mu nan tana cikin koshin lafiya da amana da tumanina mu karanta Fatiha da salatul fatihi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah inna salatul musallin amin ya rab